viewers, barkanku zuwa tashata ta MK Voice, kuma a yau za mu ci gaba da nazarin littafin The Trouble with Nigeria wallafar Chinua Achebe. Uzuri na yankewa wannan karatuttuka da muke yi sakamakon yanayin karatu da nake ciki. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya dawwamar da mu a ayyuka na alkhairi, amin. Ga waɗanda suke biye da mu, za ku iya tuna cewa mun ambaci abubuwa guda uku cikin matsalolin da Chinua Achebe ya ambata. A yau matsalar da za mu ambata ta yi kama da ta farko. Idan ba ku manta ba, ta farko magana akan leadership, shugabanci. To wannan kuma ta hudu ya sa mata suna leadership Nigerian style, wato shugabanci ko jagoranci amma samfarin Najeriya. A nan ya jawo hankali akan wani abu wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma wanda tabbas idan ka lura kai ma za ka tabbatar da wannan. Wani abun ba kuma ba ne face wato founding fathers, iyaye na farko ga ita Najeriya. Idan ka tsaya kai la'akari da maganganunsu da aikace-aikacensu, waina iyaye na farko sun hada da premiers na jihar Arewa ko jihar Gabas ko jihar Yamma. Misali, shi prime minister na farko Abubakar Tafawa Balewa da president na farko Dr. Nnamdi Azikiwe ya ce duk idan ka zauna kai la'akari don gani da maganganunsu da yadda suka gabatar da aikace-aikacensu, da za ka fahimci cewa wato ba su ɗauki Najeriya a matsayin kamar wata sabuwar ƙasa wadda take buƙatar sabon tunani da sabon tsari da sauransu ba. Duk ba za ka ga wannan ba. Za ka ga kamar wato musamman idan ka ce za ka yi contrasting, in ka ce za ka yi muƙarana su, za ka kwatanta su da shugabannin ƙasashe irin tsohon shugaban ƙasar Ghana wanda Chinua Achebe ya kawo shi a matsayin misali, Kwame Nkrumah, ko kuma Yarere na Tanzania. Ce duk idan ka kai contrasting ka ce za ka kwatanta, za ka ga abin ba ɗaya ba ne. A nan akwai wani ɗalibi da ya yi wani rubutu a lokacin da yake rubuta littafin, yake cewa akwai ɗalibi da yake rubutu, James Booth, ya yi irin wannan muƙarana, irin wannan comparative study ɗin tsakanin 'yan siyasa a Afirka, maganganunsu da yadda maganganu suke alamta ideology. Sai yake cewa to irin maganganun da rubuce-rubuce na su Kwame Nkrumah da su Yarere na Tanzania, ce rubuce-rubucen ma da suka yi wanda yake very informal, ba wai wani rubutu wanda yake wani rasmi na musamman ba, kawai dan dai haka dai abu wanda yake informal, ghairu rasmi. Ya ce in ka ce za ka yi muƙarana shi da mafi kyawun rubuce-rubuce rasmiyat na kamar autobiographies kenan na su wa'innan founding fathers namu na Najeriya, ya ce tabbas za ka gano cewa babu wani irin nauyi ko ka ce irin tabbatacce ko kafaffen tunani wanda wata agenda, wani ideology wanda ake da shi akan Najeriya, wanda ake so a influencing, ake so a kafa. Za ka ga duk babu irin wannan maganar da ya faɗa a ‘yan Rufa'i. Na sha jinsa yana yin irin wannan maganar sosai. Yake cewa su mu 'yan siyasar mu, founding fathers ɗinmu na Najeriya, wanda it is not politically correct, a siyasance ba abu ne mai kyau ka fito ka ce abin da suka yi ba daidai ba ne, saboda dukkaninsu sawa'un su firimiyoyin dukkaninsu a ɓangarorinsu ana son su. Yadda ake ji da Saddauna a Arewa, haka Yarabawa suke ji da Wolowo, haka su ma Inyamurai suke ji da nasu haka. To ko kuma shi Tafawa Balewa in ka ɗauko shi, su abin nan su Azikiwe ɗin, duk za ka ga a Najeriya dukkaninsu ana ƙaunar su saboda su ne suka so a farko. Amma ‘yan Rufa'i ya ce tabbas da za ka duba ka gani, za ka ga su ba su zo da wani ideology ba. Kawai dai turawan mulkin mallaka an sallame su kuma an maye gurbinsu. Wato da aka sallami turawan mulkin mallaka, ba a zauna an ce to ya za a samar da wata ƙasa wadda ta sha bamban
kai tsaye gaba ɗaya da ƙasar da aka yi wa mulkin mallaka. Tunda ita yanzu wata ƙasa ce wadda take sabuwa, za ka iya cewa sabuwa ce, kowane yanki zaman kansa yake kafin mulkin mallaka. Wato tarihi baya wani nuna mana cewa tsakanin Hausawa da Inyamurai misali kafin zuwan mulkin mallaka akwai wata hulɗa ta kasuwanci ko wani auratayya ko wani contact. Sam tarihi baya bamu wannan information. So wani abu ne wanda turawan mulkin mallaka ne suka zo suka samu da shi sai suka tafi. To ya suka tafi zai yiwu ba zai yiwu ba, in zai yiwu to akan me, akan wasu principles ɗin. Yace Chinua Achebe yake an samu matsala. El-Rufai shi ma ya yi irin wannan magana, yake cewa tabbas da zaka ga babu irin wannan, kawai replacement aka samu. Domin ya karfafi wannan maganar tashi, shi Achebe ya yi kotin ɗin Nnamdi Azikiwe, wata magana da ya yi a 1937. Zan so in karanta muku ita. Yake cewa I shall utilize my earned income to secure my enjoyment of a high standard of living and also to give a helping hand to the needy. Yake cewa zan yi amfani da abin da nake samu na dukiya domin in samo da kaina jin daɗi of a high standard, wato wanda ya kai makwara jin daɗi of living a wannan rayuwa, and also kuma haka nan to give a helping hand to the needy, in taimakawa wanda yake bukata. To yanzu irin wannan kalmar a wajen Chinua Achebe, wani high standard na jin daɗi, yake cewa ta za a yi kwatanta ta da irin rayuwa ta su Kwame Nkrumah ko ta su Nyerere. Duk da cewa kaga da ya kawo wannan misalin, ya kawo misali na wato Wolowo Premier na shi jihar Kudu ko jihar Yamma, Western Region. So amma kuma bai kawo misali da Ahmadu Bello Sardauna ba. So shi Sardauna kaga ba za a yi zarge shi da irin wannan abun ba, ko da a ce za a yi masa wasu zarge-zargen dai daban, amma dai bai da alaka da son duniya. To yake cewa irin wannan ideology a farkon kafa ƙasa, a ce inda suka mulke ta irin wannan tunanin ne da su. To tabbas dama an kafa wani tubali ne wanda wannan tubalin ba abin da zai producing sai 'yan siyasa waɗanda suke masu son kai, waɗanda ba su damu da damuwar talaka ba da sauran abubuwa irin waɗanda muke gani a yau. Wato criticism ɗin shi Chinua Achebe ya yi nauyi, ya yi zafi, ya tafi da nisa, har ya tunkari ma wato mai za ka iya kiran shi principles guda biyu wayanda suke ɗamfare da coat of arm ɗinmu na Nigeria, unity and faith. Wato unity, haɗin kai, and faith da imani. Yake so ya nuna cewa ma duk wannan yana nuna wato rauni na ilimi da fahimta ta su wa'annan founding fathers. Duk da cewa ni a fahimta ta yayi zafi sosai a wannan wajen, yayi nisa da yawa. Unity, haɗin kai, to haɗin kai ai ba matsala bane. To shi amma yana cewa haɗin kan akan me, yana cewa waɗannan dukkanin su an yi amfani da wasu kalmomi ne waɗanda they are very vague, suna da faɗi, suna fat za su iya ɗaukan wannan ma'ana, za su iya ɗaukan wata ma'ana. Wato unity za a iya bayanin, to haɗin kai akan me. Shi haɗin kai shi a karan kansa ai yana iya zama daidai, yana iya zama ba daidai ba. Haɗin kai domin gina ƙasa ba ɗaya ke da haɗin kai domin sata ba. Okay, so something like that. To faith kuma aka ce faith, what is faith? Najeriya tana buƙatar faith ne, tana buƙatar wani imani ne kafin a gina ta. Kuma wani irin faith ma ake magana, irin imanin a musulunci, like it's something vague shi a fahimtarsa. Yake cewa ba a ɗauki irin principles kamar justice ba. Aka ce justice, adalci, babu wanda zai ce to shi adalci akan me, wa za wa adalci. Shi adalci principle ne wanda yake wato a karan kanshi a tsaye yake, kuma abu ne wanda yake a fili, baya buƙatar wani dogon turanci. To ya tafi dai yayi irin waɗannan bayanan saboda ya sake karfafan nashi naƙadin, kuma ya sake nuna cewa tabbas an rasa intellectual rigor a wajen founding fathers na Najeriya. Matsala ta gaba da Chinua Achebe ya ambata ita ce patriotism, wato kishin ƙasa. Ya fara da wata magana, ya ce tabbas 'yan Najeriya suna cikin mafiya rashin kishin ƙasa a duniya. Wato in kana neman mutanen da ba sa kishin ƙasarsu, ka samu 'yan Najeriya, tabbas ka kai makura. Gaskiya ni dai a 'yan ƙasashen da na yi mu'amala da su kuma na haɗu da su a rayuwa, aƙalla ba ƙasar ba, maybe na yi mu'amala da 'yan ƙasashe 15 haka zuwa 20. To dai ban san wanda ba sa kishin ƙasarsu, ba su damu da ƙasarsu ba, ba su ɗauki ƙasarsu a bakin komai ba.
kamar 'yan Najeriya. Wannan abin da Chinua Achebe ya faɗa, duk wanda ya yi mu'amala da waɗanda ba 'yan Najeriya ba ya san wannan abin haka yake. A lokacin da muka je Nijar, mun yi mamakin yadda muka ga 'yan Nijar sun ɗauki ƙasarsu, yadda suka ɗauki rumuz, symbols na ƙasarsu da muhimmanci, yadda suka ɗauki ɓatanci ga ƙasarsu a matsayin wani babban criminal act, wani babban laifi, jarima, ya zama na cewa mutum ya yi ɓatanci ga ƙasarsu. To irin wannan wato patriotism ɗin an yi lakin ɗinsa a Najeriya. So amma sai dai ya tattauna abin ne ta wata fuska wadda da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun fi so a tattauna abin ta irin fuskar da ya tattauna. Kuma suna da gaskiya. Wannan fuskar ita ce me ya haifar da wannan, me ya haifar da shi wannan rashin kishin ƙasar. Waye mai kishin ƙasarsa, waye ɗan kishin ƙasa. Ɗan kishin ƙasa wanda yake cewa yana son ƙasarsa ko wanda yake aikin da yake nuna cewa yana kishin ƙasarsa. Ya ce ɗan kishin ƙasa shi a wajensa wanda yake aiki da yake nuna cewa tabbas yana kishin ƙasarsa baya hamin ɗin ƙasarsa. Ba wai wanda ya iya national anthem ko national pledge ko wanda yake ƙamewa idan ya ji ana ya ce shi a wajensa ba wannan bane ya kishin ƙasa. Kishin ƙasa shine a aikace da zama na cewa kana ba da gudunmawa wajen development, wajen ci gaba da kuma ginin a ƙasarka. To ya yi magana a kan cewa a ƙasa irin Najeriya da yadda ake tafiyar da ita a shugabanci, maganar ka ce ɗan ƙasa su yi kishin ƙasa fa bai taso ba. Akwai ɗan uwana koyaushe mun jima muna irin wannan tattaunawar da shi akan shi kishin ƙasa ba abu bane wanda ake faɗa wa mutum a ce yayi. Aiki ne da gudanarwa da service da ita ƙasar take yi wa ɗan ƙasa. Shi ne yake sakawa shi a karan kansa ya ji cewa ya wajaba a kansa ya so ƙasar, ya kishin ƙasar, sannan ya kare ƙasar, ya kare muradinta da muhibbarta. To Achebe ya ce a lokacin da elite class, masu mulki, masu dukiya, masu kuɗi, masu 'yan corruption ɗin ƙasa wanda suka tare a babban birnin tarayyar ƙasa, ya ce a lokacin da suke yin rayuwa ta jin daɗi, suke yin rayuwa ta wadaƙa da kuɗin talakawa, su kuma talakawa talauci yake danne su a ƙasa. A lokacin fa da wannan rubutun bai yake faɗa shekaru nawa yake cewa to a irin wannan lokacin ba kakka zo kai wa talaka karatun kishin ƙasa, kai ne ya kamata a ga karatun a tattare da kai. Ya sake ba da misali da shugaban ƙasar Tanzania Nyerere a lokacin da labari ya fito cewa ya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta, kuma biyan kuɗin makarantar nan ya janyo dole sai da banki ya ƙara masa zangon biyan bashi mortgage ɗin gidansa saboda ba zai iya biyan kuɗin makaranta kuma ya iya biyan wancan kuɗin ba. To irin wannan shine talaka kai tsaye tilqa'iyan talaka zai zama ɗan kishin ƙasa, ba sai an zo aji an ce masa ka kishin ƙasar ka ba. Baya buƙatar wani content creator ko wani malami wanda zai fito ya ce ku dinga kishin ƙasar ku. In dai shugabanni za su yi aikin da yake nuna da gaske ƙasa a gabansu take, suna kare ta da suna sadaukar da dukiyoyinsu da rayukansu domin kare ƙasar, to tabbas talaka shi ma a ƙasa zai yi yunƙuri wato a daidai nashi matsayin, a daidai nashi matakin domin ya ga ya kare ƙasar shi kuma ya ji ƙasar shi a cikin ransa. To amma dai tabbas idan shugabanni suka yi failing, hakan kai ya zama uzuri na cewa shi kuma ɗan ƙasa ya abin da ya ga dama. Alal misali yanzu abin da ya faru lokacin da 'yan ƙasa suka fito zanga-zanga shekarar da ta wuce ta tsadar kayan masarufi. Kun ga ai sai aka zo ana ɗaga wasu tutoci na wasu ƙasashe wanda a tsarin gaskiya babu dalilin yin wannan al'amarin, wanda ba kishin ƙasa ba ne. A lokacin da kake maganar ƙasarka, kai dai kamata ka kare sovereignty na ƙasarka, ka kare istiqlaliya da independence na ƙasarka, kuma ka dinga ɗaga tuta kana gayyata wata ƙasa kana cewa wai ta zo ta kare ƙasarka ko ta zo ta yi maka mulkin mallaka. Kaga wannan baka da kishin ƙasa. To kaga irin wannan kai ka zo kuma da an yi irin wannan ka ce ai shugabanni kaza a dole kowa zai zama ne yana da laifin shi, amma tabbas duk inda aka je aka dawo asalin root din shine su shugabanni ba su ba da sura
da ta dace wadda za a yi koyi da su a wannan babin ba. Matsala ta shida da Chinua Achebe ya ambata ita ce social injustice and the cult of mediocrity, wato tsarin rashin adalci da kuma rashin girmama ko mutunta cancanta. A nan wani abu da ya fara da shi shine ya ce yana da wahala a Najeriya a nuna maka wani aiki guda ɗaya, one job, wani aiki guda ɗaya, wani ofishi guda ɗaya wanda yake rike da wannan ofishin shine ya fi kowa cancanta ya rike wannan ofishin a Najeriya. Ka fara tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnan garinku, zuwa chairman ɗin local government ɗinku, zuwa kwamishinan lafiyan jiharku, zuwa ministan kuɗin ƙasarmu, zuwa kwamishinan noma. Duk idan ka kalla duk aka ga ta yawo sectors ɗin nan, to insha Allah duk sector da ka ji za ka samu cewa akwai wasu sun fi cancanta su riƙe muƙamin wannan ofishin, wannan babban ofishin. Ta yi suna nan a jami'a, ta yi suna can a kasuwa, ta yi suna can a gona, ta yi suna can a ƙauyukansu, ta yi suna can a garuruwansu, amma an daƙile su, an ƙyabari su riƙe wannan muƙamin. To ya ce babban illar ita wannan al'ada ta rashin girmama merit, rashin mutunta cancanta, shine tana dawowa ne da social injustice. Ita ce take haifar da tsari na rashin adalci, tsari na zalunci a zamantakewa. Saboda inda aka yi compromising ɗin cancanta, to tabbas za a samar da tsari ne da tafiya wadda waɗanda ba su cancanta ba su ne za su shugabance ku, su kuma wanda ba su cancanta ba in suka shugabance ku za su kai ku masifa ne, za su kai ku bala'i ne. Yanzu alal misali kawai bari in buga muku misali da wannan Christian genocide din, wannan rikicin Christian genocide din da ya zo wanda wutarsa ta lafa yanzu, Allah mu ɗaukakin sarki ya kashe ma wutar gaba ɗaya. Kawai ka gwada wa'innan shugabannin ƙasashen guda biyu, shugaban ƙasar South Africa, shugaban ƙasar Najeriya. A South Africa Trump ɗin dai shi ne, Trump ya yi zargin akwai white genocide, ana kashe masu fararen fata kisan kiyashi. A Najeriya aka yi zargin cewa ana kashe Kiristoci kisan kiyashi. Duk zargi ne iri ɗaya, ba bambanci, kuma duk siyasa ce ta yi influencing da wata ideology, da wata aƙida, da wata fahimta. Duk ba wata magana ba ce ta da gaske, ba fact ba ne, ba haƙiƙa ba ne cewa ana yi a ƙasa. Amma ka gani saboda su can South Africa shugaban ƙasarsu is competent, is capacitated, ya cancanta ya zama shugaban ƙasa, ka ga yadda ya handle ɗin abin, yadda abin ya zo ya wuce. Ko kuma kalli abin yadda ya fara a Najeriya, saboda muna da shugaban ƙasa wanda yake ba shi da capacity, babu fahimta. Malam ƙasar kana ganin dai musamman harkar da ta shafi siyasar waje, ko kuma ka ce international relations, yadda ake taban kaura. Ko kuma kalli yadda abin sai da ya kai ga an jefo makami, an harbo makami mai linzami Sokoto. To wannan za ka gane illar rashin valuing, rashin mutunta merit, rashin mutunta cancanta a shugabanci. Ƙarshe masifar tana dawowa ne ga kowa a ƙasa. Ya ba da misali da harkar lantarki. Ya ce kaga daga inda yanzu aka ɗauko ma'aikatan wutar lantarki, a ministan power, ministan wuta, aka ɗauko wanda bai cancanta ba aka bashi. To kaga dole irin wannan abubuwan ya su dinga faruwa. Dole za a zo ƙasa irin Najeriya ya zama cewa babu lantarki, an rasa wuta. Ya ce amma ya je ƙasar Burkina Faso, ƙasar da ake ganin ta a lokacin da yake rubutu, wanda har yanzu aka ni tana cikin ƙasashe mafiya talauci. Ya ce a lokacin wasu indexes ɗin ma suna nuna cewa ita ce ƙasar da ta fi kowace talauci, ko ta biyu mafi talauci a duniya. Ya ce amma abin mamaki ya je ba a ɗauke masa wuta ba, gaba ɗaya rayuwar da ya a Wagadugu. Ya je har ya dawo ba a taɓa ɗauke wuta ba, ko blink haka ba a ɗauke wuta ba. Ya ce amma mu a Najeriya ana ɗauke mana wuta. To shine daga inda aka ce ba za a girmama cancanta ba, to dole matsaltsalin za su dawo ne kan mu 'yan ƙasa, masifa za ta dawo. Ya ce kuma abin da yake hana a ce ba za a girmama wani cancanta ba sau da yawa yana komawa ne zuwa ƙabilanci. A ba ƙabilan mu bane, kuma wannan shugabancin mun riga mun reserving din shi ga ƙabila kaza. So wannan kaga shi kuma da ƙabila ya zo, naka ba za a bashi ba ko ya cancanta ɗaya. A'a ba na biyu addini.
wannan ticket din mun ce musulmai za a ba, dole musulmai biyu za mu tura, haka musulmai biyu ne sun cancanta ba su cancanta ba za a ba su. Na uku bangaranci arewa kudu, a yanzu wannan tenuwar ta 'yan arewa ce, na haka sawa 'yan arewan nan duk waɗanda za su producing a matsayin 'yan takara sun cancanta ba su cancanta ba, an riga an musu reserving din wannan tenuwa, an ce tenuwar su ce, na haka dole sai an je an mara musu baya. Uku ko hudu tayu ya zama yana ma da alaƙa da jinsi, a mata muke so mu saka a wannan wajen, a maza muke so mu saka a wannan wajen, na haka idan muna da macen da ya cancanta ba za a bata wannan mukamin ba saboda mukamin namiji muke so mu tura, shi ma wannan kaga wani discrimination ne. To haka dai duk dai karshe irin wa'annan ne wasu abubuwa ne wa'anda ba su da alaka da shi aikin kai tsaye, ba su da alaka da excellence da yin abin da ya kamata, amma karshe su za su jefa kasa a cikin masifa idan ya zama al'ada, idan aka mayar da shi shine al'ada, wanda ya an mayar da shi. A nan dai kun ga dai babban darasin da shine girmama cancanta, dole mu dinga girmama cancanta. Shi kuma wannan girmama cancantar a zahirin gaskiya matsala ce wadda tana da tasiri sosai a rayuwarmu, ba ma a wata harkar siyasa ba ko harkar shugabanci ko wani civil ko public service, a personal life ɗinmu wani lokacin muna yin la'akari da wasu abubuwa wanda la'akari da waɗannan abubuwan yakan sa mu gabatar da rashin cancanta akan cancanta, shi kuma gabatar da rashin cancanta ɗin nan akan cancanta sai ya janyo mana matsala, ƙarshe kuma sai mu zo yin blaming ita wannan matsala, ba za yin blaming ɗin shi asalin root ɗin wannan matsala. Al misali kana da 'ya'ya guda biyu, wani 'ya'yan naka wannan ya fi cancanta kaza fiye da wancan, yes ya fi cancanta, ya zama cewa babu wani grudges, babu wani tashin hankali, babu wani kaza, no cancanta ce. Shi kuma wancan ya fi cancanta abu kaza, yes ya fi cancanta shi ma ya je for that. Wannan shi ya fi cancanta ya yi karatun likitanci, ya sai ya karatu likitanci, shi wancan bai cancanta ya karatu likitanci ba, ta yi ƙwaƙwalwarsa ba ta ɗauka ba, amma zai iya yin kaza. Kana da dukiyar da zaka iya tura shi kasuwa, zai iya yin wani harkar kasuwanci, a'a kana da dukiyar da zaka sa shi koyi wata sana'a, shi ma ya taimaki kanshi, shikenan. Amma no, ai wancan ya je ƙasar waje, na haka ita ma wannan dole a ɗauko ɗanta a tura shi ƙasar waje, ya cancanta bai cancanta ba, no, because dole a samu equality. To kaga yanzu ana yin la'akari ne da wani abu, yanzu an tafi ana la'akari da wani abu ba cancanta ba merit ba, kaga sai a je a kashe kuɗi a banza, ta yi ya ji ma ba a yi karatun abubuwa irin waɗannan. Of course haka rayuwar mu yake, like koyaushe muna so mu dinga lura da abubuwa ba merit ba, like yeah we know he has the capacity, zai iya, but this but that, zai iya, wannan aka taimake shi zai kaza, so amma ai agola ne a gidan misali, tun da agola ne, no, ni zan fi so ɗana ya ji, so ɗana ko da a ce ba zai iya ba, I will put effort in that. So wannan shine ni dai babban darasin da ya kamata ku ɗauka anan. Tabbas rayuwa akwai alfarma, amma za mu yi alfarma ne a lokacin da ba za ta janyo matsala ba ga shi project ɗin da ake so a cimma. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana albarka, Allah ya zauna mana da ƙasashenmu lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ci gaba, ya mana ilhamar ciyar da ƙasashenmu da al'ummunmu gaba. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing ga waɗanda suke bibiyar irin waɗannan content ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.